mai kyau da murmushi, annabi dama kamar musa. Zan so idanuwa na su ganka ka zo da murmushi, mai kyau da murmushi, annabi dama kamar musa. Zan so idanuwa na su ganka ka zo da murmushi. A ya kadiran muridan Allah rani da damuna, Allah da ya yi makaho ya yi wasu bayin da ina. A ikonsa ne abin amfani sai ya yi fumfuna, ba gujewa Allah don shi yana nan a ko'ina. A yaran bana kanin kasalati gommal jawul dabal, ninka yawan fitar numfashi Allahu zuljalal. Gomai gidansa bai sayadina mai gidan Bilal, wannan da ambatansa yake sawa ranmu yayi kakal. Yaushe na yo kasida a ciki ban sa sabu ba, duk yadda za ka wa ma'aiki ba za ka kai su ba. Sun ba shi rayuwa su gaba ɗaya fansa ga shugaba, kai kuma in tambaye ka boki mai kaiwa mujita ba. Mai kyau da murmushi, annabi dama kamar musa. Zan so idanuwa na su ganka ka zo da murmushi. Ya tsara mama umwa biya me zana ce da ke, dan ni ko a lahira ma to na fake da ke. Na gane baba da salama sai an riko da ke, wannan yasa na zo na gare ki dafan na tsallake. Baban Salawuddin ne mamina mai tsumagiya, duk mai musu da ikon Allah to za ya sha wuya. Kai dai lahu ne ya kafa ka, ya za mu waiwaya, ta ka guje muna bayan ka dare ko kwa safiya. Nai sallama ga ainin zatu ban sai ta rayuwa, sanyin idaniya ta annabiya zan da rayuwa. Duk ta da malmale manzan Allah ta ki saituwa, sai rayuwa nake yi amma na san da damuwa. Mai kyau da murmushi, annabi dama kamar musa. Zan so idanuwa na su ganka ka zo da murmushi. A kullum a zuciyata annabi ƙaunar ka ke dira, shauƙi da zanganin kama aiki zai sa na yunkura. Sai na tuno da nisa inda zan je munawwara, sai na yi shiru na koma gefe na ɗan zabga tagun. Ya shugaban halitta annabi kai mai gidanmu ne, auna da san kaman zan Allah ko rayuwarmu ne. Koran asar idan ma mun je kai shugabanmu ne, Allah ya kai mu ko mu ganka kana zabga murmushi.
mai kyau da murmushi annabi dama kamar musa zan so idanuwa na su ganka ka zo da murmushi haya sai ya dilwara zuljudu ina nan da damuwa bure nake na zo ni madina a rauda na sharuwa sannan da ni da soyayyar ka mu dai ƙara shakuwa inda ya kan ta fara a kullum zan dinga murmushi mai kyau da murmushi annabi dama kamar musa zan so idanuwa na su ganka ka zo da murmushi na yi rantsuwa da girman Allah ya sayyadul wara na san dukan ɗabi'un kirki in za a tattara bani da koda guda ma'aiki na sayyadul wara wannan yasa nake so ka tsayan ko na yi murmushi ya mai ajin daban alita sarki mu bajjali wannan idaniyar da take wani haske da walwali buri nake na ganta ma'aiki ko na ya hankali dan ni ina da tabbas annabi bana da hankali hauka nake muraren annabi na san akan ka ne ƙaunar ka ce take cizo na me za ka bani ne na san ina da cuta amma kai maganinta ne sannan ganin ka ne zai sani na ɗan daina tagumi mai kyau da murmushi annabi dama kamar musa zan so idanuwa na su ganka ka zo da murmushi mai minbari a ranar mashar kai na sunfe kaunar ka ce ma'aikin Allah duta da baibaye ruhi da zuciya da jikina duk taka ne can karkashi na raina annabi ta sani tagumi sakon da kai gai ko annabi ya zo shi shugaba na yo farin ciki amma kuma na ɗanyi fargaba mene ya sa gai ko annabi ni ban gane ka ba wannan ya sa ni kullum raina sai na yi tagumi kokon bara na miko annabi danna na Fatima wannan yaban da na yi maka annabi zan so ka karrama dan Fatiha da Yasin baitin nan ba shigun zama ɗagun Abubakar ɗinka ne mafi kyau da murmushi mai kyau da murmushi annabi dama kamar musa zan so idanuwa na su ganka ka zo da murmushi mai kyau da murmushi annabi dama kamar musa zan so idanuwa na su ganka ka zo da murmushi mai kyau da murmushi annabi dama kamar musa zan so idanuwa na su ganka ka